Ɗorayi shahararren fitaccen mawaƙin nan wanda aka fi sani da wato Hamisu Breaker Ɗorayi. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon bidiyo namu a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Abakar Zakin Zakuna TV1. Da Allah dan uwa yana roƙonka da idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha mai albarka, kada ka sha'afa ka daure ka danna mana alamar nan ta subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun ɗora. To fatan dai zaka biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo namu domin jin yadda wannan shahararren mawaƙi wato Hamisu Breaker Ɗorayi, musamman ma da yadda ya fi ƙwarewa a ɓangaren waƙoƙi irin na soyayya, wanda kuma mawaƙi ne wanda yake ɗaya tilo musamman ma dai a masana'antar ta Kannywood, musamman ma dai wajen ganin yana fitar da shahararrun waƙoƙi da kuma nishaɗantattun waƙoƙi a cikin faɗin kowace shekara, wanda na fi tabbatar da lallai zahiri idan ka kasance ɗaya daga cikin masu bibiyar wannan mawaƙi wato Hamisu Breaker Ɗorayi, ka tabbatar da jajirtaccen mawaƙi ne kuma fasihin mawaƙi ne wanda yake taka rawar gani musamman ma dai a masana'antar ta Kannywood wajen ganin yana kawo nishaɗantattun waƙoƙinsa da kuma shahararrun waƙoƙinsa akai-akai a cikin faɗin kowace shekara. A wannan shekara ma dai da muke ciki ta 2023, wannan mawaki wato Hamisu Breaker Ɗorayi ba zai kasa goyo ba wajen ganin ya kawo waƙoƙin nasa da kuma nishaɗantattun waƙoƙin nasa. Kawai kai dai ka daure ka ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mai albarka domin sanar da kai da zarar wannan mawaki wato Hamisu Breaker Ɗorayi ya fitar da waƙar ko kuma ya fitar da album ɗin nasa a wannan shekara da muke ciki ta 2023. Hamisu Breaker Ɗorayi shahararren fitaccen mawaƙin nan wanda aka fi sani da wato Hamisu Breaker Ɗorayi. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon bidiyo namu a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Abakar Zakin Zakuna TV1. Da Allah dan uwa yana roƙonka da idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha mai albarka, kada ka sha'afa ka daure ka danna mana alamar nan ta subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun ɗora. To fatan dai zaka biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo namu domin jin yadda wannan shahararren mawaƙi wato Hamisu Breaker Ɗorayi, musamman ma da yadda ya fi ƙwarewa a ɓangaren waƙoƙi irin na soyayya, wanda kuma mawaƙi ne wanda yake ɗaya tilo musamman ma dai a masana'antar ta Kannywood, musamman ma dai wajen ganin yana fitar da shahararrun waƙoƙi da kuma nishaɗantattun waƙoƙi a cikin faɗin kowace shekara, wanda na fi tabbatar da lallai zahiri idan ka kasance ɗaya daga cikin masu bibiyar wannan mawaƙi wato Hamisu Breaker Ɗorayi, ka tabbatar da jajirtaccen mawaƙi ne kuma fasihin mawaƙi ne wanda yake taka rawar gani musamman ma dai a masana'antar ta Kannywood wajen ganin yana kawo nishaɗantattun waƙoƙinsa da kuma shahararrun waƙoƙinsa akai-akai a cikin faɗin kowace shekara. A wannan shekara ma dai da muke ciki ta 2023, wannan mawaki wato Hamisu Breaker Ɗorayi ba zai kasa goyo ba wajen ganin ya kawo waƙoƙin nasa da kuma nishaɗantattun waƙoƙin nasa. Kawai kai dai ka daure ka ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mai albarka domin sanar da kai da zarar wannan mawaki wato Hamisu Breaker Ɗorayi ya fitar da waƙar ko kuma ya fitar da album ɗin nasa a wannan shekara da muke ciki ta 2023.